Assalamu alaikum, barkan ku da masu sauraro, sanun ku da jimin sake kasancewa da mu a labarin namu ne kuwa. Za ku ji cin zarafin da magoya bayan Barcelona suka yi wa koci Xavi Hernandez, da kuma shin kuna ganin a bisa wannan dalilin za a iya koran koci Xavi Hernandez, da kuma zawarcin da Barca take yi game da dan wasa Mason Greenwood. Kana kuma shin kuna ganin zuwan dan wasa Zaixo Kimmich a matsayin kyauta Barca zai kawo inganci sosai? Duk a cikin bidiyon namu ne idan har ka tsaya ka kalla har ƙarshe. Magoya bayan kungiyar kwallon kafa ta Barcelona sun mamaye kafafen yada zumunta a daren yau domin daukar kyakkyawar manufa kan kocin kungiyar wato Xavi Hernandez. Wannan na zuwa ne bayan da kungiyar kwallon kafa ta Barcelona ta ga fatan cin zarafi a wannan kakar wasan. Barca ta yi tattaki da ta sa ido a wasan kusa da na karshe a gasar cin Copa del Rey a hannun kungiyar kwallon kafa ta Atlantic Club. Wato masu masaukin bakin ne suka yi tattaki cikin ladabi da nasarar samun cin wasa 4-2. A halin yanzu da makomar Xavi a Barcelona tabbas za a fara yin bincike game da lamarin. A halin yanzu da kungiyar mataki 8 tsakaninta da gasar La Liga. Yanzu Catalan suna da tabbacin kammala kamfen din ba tare da wani babban kofi ba. Magoya bayan kungiyar kwallon kafa ta Barcelona din sun bayyana takaicin su a fili, inda mutane da dama suka nuna yatsan su akai-akai kan jagorancin shugaban kungiyar. Ma'amintan Blaugrana wato kungiyar kwallon kafa mu ta Barcelona sun nuna rashin goyon bayan su na cire dan wasa Pedri domin a mai gurbin shi da dan wasa Sergio Roberto. Magoya baya sun yi imanin cewa wannan cire dan wasa Pedri da yayi shi ya kawo kungiyar kwallon kafa ta Barcelona rashin nasara a wannan wasan. Ga sakonnin su da dama wanda zan karanta kamar haka. Na farko yace playing Sergio Roberto get trash. I hope Xavi can keep this up so both get out of the club. Abin da yake nufi yin wasa da Sergio Roberto tamkar shara ne. Idan har Xavi zai ci gaba da haka to dukkanin su bi su bar kungiyar. Na biyu kuma ya ce Xavi decided to stop on Roberto of all the people. I can't support those decisions anymore. It really isn't looking good my man. Ga bayanin kamar haka. Xavi ya yanke shawarar yin amfani da Roberto duk a cikin yawan mutanen nan. Da gaske bai kasance da kyau ba mutumina. Ga wani shi kuma ya ce Xavi has been bad from renewing Alisson and asking both to renew Roberto. Comical coach who does not learn. This game did not need Roberto and did not need even Magui because we need a striker who can make run, not a target man. Their defense struggle with run. Abin da ya faɗa shine Xavi ya kasance ba da kyau. Ya tsawaita zaman dan wasa Marcos Alonso a kungiyar da kuma tsawaita zaman dan wasa Sergio Roberto. Wannan wasan baya bukatan dan wasa Sergio Roberto kuma baya ma bukatan dan wasa Magui saboda muna bukatan dan wasan gaba mai yawan guje-guje. Ba wai dan wasan da iya tage da iya ba saboda yan wasan bayan su sun tsunduma wajen guje-guje. Sai ga wani shi ma ce brought in Sergio Roberto instead of Family Lopez. Didn't play Joe Cancelo, didn't play Victor. Start Christensen when he just come back from an injury. Xavi Hernandez just sacked himself from his Barcelona job. Shi kuma yace an sako dan wasa Sergio Roberto madadin dan wasa Family Lopez kuma bai sa Joe Cancelo da dan wasa Victor ba. Kana kuma ya fara amfani da dan wasa Christensen wanda zuwan shi kenan daga injury. Xavi ya kore kanshi a Barcelona. Wannan kuma yace thank you Mr. Xavi because of Roberto we have conceded now. Great stuff especially when you have 10 players on the bench. Yace nagode Xavi a dalilin dan wasa Sergio Roberto gashi an zira mana kwallo. Ga wani kuma yace no way Xavi top of Pedri and put Roberto only for him to keep the ball away so that Atletico Bilbao can score. Abin da yake nufi ba dama Xavi ya cire Pedri kawai dan ya sako Sergio Roberto ya ba su kwallo su ci mu. Wannan kuma yace I will defend Xavi a lot like you know but that Roberto stuff was fucking criminal. When you have got Rake, Famin, when you have got Victor Rake, Family Lopez, Magui on the bench and you are hunting for a winner, the last thing you do is stop on fucking Sergio Roberto. He offer you nothing and look what happened. He end up giving the ball away. Abin da yake nufi shi kuma zan ya kara Xavi so da yawa amma sako Sergio Roberto da yayi laifi ne. Kana da dan wasa Victor Rake, Family Lopez da kuma Magui a benci sannan kuma ka zo kana farautar neman nasara. Kalla abin da kai daga karshe ka zo ka saka dan wasa Sergio Roberto bai taimake ka da komai ba sai ma kyautan kwalle da ya bayar. Sai kuma wannan yace Xavi should be sharp just for bringing on Sergio Roberto. Shine yace ya kamata a kore Xavi saboda kawo Sergio Roberto da yayi a wannan wasan. Kuna tare da mu kawo yanzu dan Allah dan wa idan wannan shine zuwan ka na farko ka daure ka mana like ka mana subscribing domin hakan zai ba mu ƙwarin gwiwa mu cigaba da muku sabon bidiyo. Mun gode mu san za ku yi. Mu shiga cikin shiri na gaba wanda za mu shiga matsayin dan wasa Zaixo Kimmich na ƙarshe kuma matsayin dan wasa Mason Greenwood. Wani babban bayani kan makomar tauraron Bayern Munich wato Zaixo Kimmich ya fito fili a kasar Jamus a wannan makon. Bayanin ya fito ne ta hannun dan wasan Bayern Munich wanda ya bayyana cewa hukumar Allianz Arena wato ita kungiyar kwallon kafa ta Bayern Munich din a karan farko yanzu suna la'akari da sayar dan wasa Zaixo Kimmich. Shi kuma dan wasa mai shekaru 28 a nasa bangaren yana ƙara nuna takeicin rawan da ya taka a ƙarƙashin mai horarwa Thomas Tuchel, lamarin da ya kai da tafasa a ƙarshen makon da ya gabata lokacin da Kimmich ya sha kashi a hannun Werder Bremen da ci 1 da nema.
C da B a halin yanzu an tabbatar da cewa Bayern za ta kasance a shirye don tattauna batun siyar da dan wasa Zaixo Kimmich a lokacin rani. Bugu da ƙari kuma a yayin da zakarun Spaniya wato Barcelona na taka rawar gani domin ganin ɗaukar dan wasa Zaixo Kimmich. Blaugrana da kuma babban koci Xavi Hernandez sun dade suna kunnen ƙwararren dan wasan tsakiya a ƙoƙarin jawo shi zuwa Catalonia, yayin da shi kuma wa'adin dan wasa Zaixo Kimmich zai kare a shekarar 2025. Saboda haka ita Bayern ba ta wani zabi face ta binciko sabuwar yarjejeniya a wannan bazaran don tabbatar da cewa dan wasan da ya dade a club din ko su kulla sabuwar yarjejeniya ko kuma ya canjin wuri ya tafi Barcelona a matsayin kyauta. Mun gode da sauraro. Wannan channel ne na magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Domin kasancewa ɗaya daga cikin mu shine ka danna liking, ka danna subscribing, kana ka danna alamar ƙararrawa. Domin hakan ne kawai zai baka damar kasancewa ɗaya daga cikin mu. Da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona za a sanar da kai. Gidan jaridar Marca ta saki rahoto da ke bayanin cewa dan wasa Mason Greenwood yana da alaƙar yarjejeniya da Barcelona da ya kai euro miliyan 46. Jaridun England sun rawaito cewa Barcelona na duba yiwuwar siyan dan wasa Mason Greenwood. Greenwood shine dan wasan Manchester United wanda yake zaman aro a kungiyar ƙwallon kafa ta Getafe da ke gasar La Liga, kuma a halin yanzu ya zama ɗaya daga cikin manyan 'yan wasa da ake ji da su a gasar La Liga. A bisa gagarumin rawan dan wasa mai shekaru 22 din da ya taka, wanda hakan ya jawo hankalin manyan kungiyoyin ƙwallon kafa. Kuma rahoton ya ƙara da cewa Barcelona shine babban dan wasa da take zawarci a halin yanzu. A halin yanzu da zuwan dan wasa Mason Greenwood Getafe tabbas za a iya cewa ya tsallake rijiya da baya a kungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Kulob din sun dakatar da dan wasa a ranar 30 ga watan Janairu a shekarar 2022 a bisa an kama shi da aikata laifin, kuma daga baya aka tuhume shi da yunkurin fyaɗe, wanda hakan ya sa aka ci zarafin dan wasan a zahiri. Daga baya aka zo aka yi watsi da tuhume-tuhumen a watan Fabrairu shekarar 2023 bayan da manyan shaidu suka janye goyon bayan su ga masu gabatar da karan. A halin yanzu gidan jarida Jason ta rawaito cewa Barcelona na son siyan dan wasa Mason Greenwood, kuma shi ma dan wasan yana son komawa can. Mataki daya shine kungiyoyin su cimma yarjejeniya. A cewar gidan rediyo na Birtaniya sun ce dan wasa Greenwood ya gaya wa masu bashi shawara cewa irin wannan matakin zai zama mafarki ne a gare shi, kuma a halin yanzu kwantiragin dan wasa Mason Greenwood zai kare a shekarar 2025. Gidan jarida Daily Mail ta kiyasta cinikin dan wasa Mason Greenwood zuwa kungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona akan kuɗi da ya kai kimanin sama da euro miliyan 46, wanda hakan tabbas za a yi farin ciki da siyan dan wasan.